Ok, bari na ma yanda abin yake. Kaga inda abin yake misali in suka baka nan wajen, kaga ga Najeriya na wannan abin ya zagaye shi, nan ka danna Uganda, in ka mishi da shi can Tanzania sai ka bar abin akan Uganda, akan Najeriya kai ba Uganda ba. Sai ka zama minimizing ɗin wayar misali, sai ka zo kan abin da na tura ma. Kaga number nan za ka iya copying ɗin shi. In ka copying ɗin shi, sai ƙara minimizing sai ka zo kan nan wajen sai ka yi pasting ɗin shi. Idan ka pasting sai ƙara komawa, sai ka zo kan activision shi ma ka copying ɗin shi. Ka copying ɗin shi, sai ƙara komawa kan abun, sai ka yi mai, shi ma ka pasting ɗin shi. Kawai sai ka zo ƙasa ka danna login. Za ka gani, za ka ga yanzu ya yi login. Ka gani har ya riga ya yi login. Ba wani abu bane na wahala. Ka gani har ya riga ya yi. Kawai sai ka zo nan, sai ka activation. Shi kenan kawai. Yana nuna maka good a nan kawai shi kenan sai ka fara aiki da shi.